Dare da rana na kasa barci saboda kaunar kina a zuci, ki tausaya kar ki bar ni don in ki kai hakan za ya sa ni kunci. Ina ta burin na ganki in kin hana ni zan kasa cin abinci. Mai sarraba mu idan na ganshi duka a yau dole ne ya danci. Masoyiyata akan ki ko guda na fishi na ci, kin san guda ko zai rasa ransa abinci in dai ya ganshi zai ci. Masoyiyata laifin da na yi ki haƙuri karki mun hukunci, kina da haƙuri akwai zumunci. Khadija daure ki mun mutunci. Masoyiyata Khadija ke ce farin cikin rai da rayuwata, ban so mu bata a rayuwata mu sasanta. Masoyiyata jini da hanta, masoyiyata ban so a ce za ki bani rata. Daure Khadija fishi ki kore so za ya dore. Masoyiyata ni aure dan cika sunana mai aure, ni aure mu tare. Khadija gidana za ki more. Khadija tuna masoyiyata, karɓi zuciyata. Khadija tuna sarauniyata, karki bani rata. Khadija tuna gimbiyata, kin yi mini gata. Kowane tayin idan na zauna Khadija ke ɗai nake tunani. Nuna mini ƙauna karki guje ni, ƙaunar ki tana bisa raina. Ke na kira kuma ke na jira, ki tabbatar mini kina sona. Ƙaunar da nake miki zan nuna miki in kika ce min kina sona. Ni aure mu tare dan cika sunana mai aure.